kuna asibito kan sabanda jirbokin da yagga Agusta handora jiri zambar hinka da wuran kacin da hinza kan ga sabanda jirbi hinza da dabukaina handora jiri zambar fo da zanguta ce da wai tacin dugu hinkun labarora an gama kan Najeriya labu koyo ane ingai ga labo ganda kulu ga kisine naira biliyan gogo sanda kango labora se wadi banda igi kandaran se misai kango nagate Nizeer ufuro YouTube ora gananu ise subscribe yadin ammi gana Facebook bon gano an gadi labari taje before lamiso kan sabanda jirbuwacin da iye Agusta handora no NEC kan gaci National Economic Council fatta gaci labi zai se kan labu koyo ni kambadan ima naira biliyan gugu fai Najeriya ganda warancin da idda kulura da Abuja FCT wadin banda iga mo walisin kafa kanta gugu fai ganda kulse ichi yanwoga ine wane woga kasene no kai igono kande labi zai se zama jiyo gaksina kan labu koyo ka akanda sandai labora za alamiso kan sanno fatta labi zubobo mamma misa aka ne kan ine gandai gwamnati seno iga gaksina no ba Najeriya gwai zai sata kan kaci Nigeria Labour Congress ichi Najeriya labu koyo se kan amsi noro da jinedin kulufai gwamnati se zama isa tonan di labi zai ga to una imiriye Nizeer hinkuna asibito daino Najeriya soji zaina kan gace Abdulsalam Abubakar ayyakin ga borai ko kai Nizeer ga salanda soje kan hinota Muhammad Bazum ga sorihin kanta dai ne ya kan iga donton am kai salanda soje kan imi hinoye Bazum se aba fitina kan gaba ka furo inganda labai gamara diga fango bi hanbero kan ga sabanda jirbocin da hakku Augusta handora no ECOWAS soje na margate Accra gane labora nango kan ine inge go solante sanwo inge go naga hangan ECOWAS jine funai se inge mu furo Nizeer labora amma ba inge bumbo ti kan igiye gabar yan donton Nizeer ima koi salanda soje kan hinota se aba wangu mu furo ingandai gamara amma ga daino hinkuna Abdulsalam Abubakar koi Nizeer ga salanda soje wadi banda an fondo ceci soje ga ima ingano fondo inga mudi labu koyo Muhammad Bazum sandai matakan an gona gade biyowora Muhammad Bazum inganda Abdulsalam Abubakar to mun gan shi mun ji nashi ra'ayin da kuma abinda aka yi mashi kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu. Koi ne Nizeer labi zai fatta ga margu nyamai foriyan kalora ingai maduga furo soji tarara ga kai ingai labo se labi zai woka kalodono alwato kan soje kan ni hinota ine ingai gaba labi zubo buyan magoy ingai se gano labe kan gaba kan dai wangu ingai ga sudu ingai bonsaya soje ne ingai gaba boro zambar wai dai dande amma iti yanwai ga ine imandu ga borbo suban zama jama'a bayan wuse furta jai kacabe soje sai kan ingai ga furo soje tarara ga yanjan da ECOWAS da Faransa afoyan ingai no kan dingai bon afoyan mu hairaye no kan dai amma soje ra afo salan ane manci wangu ma gano ingai ni ce wala imkaka malfa sambu ga yanje ine ingai gaba bore kan ganda berai fanniyan ra ingai no ingai gaba manci yanje maga until tomorrow. That's what I had to say. We're waiting for you. I hope you'll